الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بعد مسلموا نأله تنتو كلا إنك سلكي لا لا صلى الله عليه وآله وسلم بألا ألَما ألا ما أله يبيجري

Ka kya kirkirta min kama wale keta, ba din mata miyanonka bi itali ko a kakamin yininka wale min yin tikko, fun yin si dano muslimu yele bang la nyaton a aketa man sake wale ti ban, walla keta miyanonka bi mararin Allah ko la yatonka, ka nan ka tunko ala mararunin wale mantilin a ta bali a ala banko mulla Katilin Balila kuka wani walaki ti obin ya dile, a uh, misilmiya kano, fosidanu misilmo yi ban, na jabi ro, walamin yin tikko hannun Atidala, Atidala muku yin misilmiya kano kan Nindiroke. Yin misilmiya kano, alayin misilmo fatan dile, ikana monin, ake ta mansa ke wulati ban, ko miyanon kawai roke je. oi ale aalaafoao ai yu i ha asa i a ynz ainh in a an linsani uwa bi baolu alijllau bake alakoñin ayo kono ako muhamad yeko sallllh laih w alih wasallam wa afon na jool ye ko ye kuma kendo fo ye kumo ñima fo ni bediyamala watiowaati kumo kuma famin beteyata kato niman kuma dimafo fo inna shaitana yanze ko bai na hum setano a doron kala dala si tema. Kadala ka ka kankan tun da mala masi ke alal ka ya inna shaitana kana lil insani aduwa mu bi na ala lonko setano ma jau te na jau ya ma bo ta jabi lankin marin. Woto, Ki Mislimu, kila ya fatan da mislimai a konole yake motu ka kada tinye kuma wa fa, Nindirotidala, wulanan kila kuma site sallallahu alaihi wa a'alihi wa lundon su ta yi fi sahibole ko, a ha, hadisomiyalonka da saibe ba min keta Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu Anhu, a tilai mutakilala, ako kila ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al -muslim fusuqun, wa wa muslim a' Sibabul muslim Fusukun waƙitalu Hoƙofurun, ako kan misili mo wa wani fasikiya Jaubalid, ba ni wani umari, kan misili mo ka nan akwai fasikiya Limud, wani misili mo keta miski bang olatiban, a keta muku malitiban, a keta mansa ke olatiban, a ketan muna fayar da kan misili wala keta a nyaton koti.

Ya kule na ta miya kafiri ya ta ya marubawa alaikai kana muslimu a kele, kana kelo, ke, kelo wili nda kama Wato, wo kama lambadin yana mai jabi rute? A kaitan muslimu a muskino da ti ban, a kaitan ma furin tinya a la, la banko yandin a ti dalayya nin nyanta min katala saurako kam marar laban ko wani allo wula. neto.

komin alaye kiilaa yamarwollaayo kibaaruo futandin tolima qulli ibaadi afonna joŋolu ye ko yaquulu llati hiya ahsan ye kumoo kendemay ko wofo i ko kumakendoo fo i kana kuma jawoo fo kaatu naani mam kumakendoo fo i sinja lon ko sétaanoo baalloo kuma jawmutala a ka ko misilimo manyana kela nendirlati misilimo manyana kela dati nyamoti misilimo manyana kela masiba folati misilimo nyanta kela wati wata hakilu le tamandi ay tamandi kata siru wabilari nyami bari nendiro afitna bondo wante misilimi akona fenti misilimi amalla fala mbadi ngulu njini mi roti ala tala min soni nombulu kala mbadi mala njini nkaro kang miyalon ko abi kan وهذا والله تعالى اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين